sannan kuma an ana magana da butulci ai wanda ka uhwane san uhwaninka zaka juya mu a ce ka butulci duk wanda baka san uhwani ne ba yau magana da garin kai ma wallahi yadda baka sanya an kai ni hito takara ba haka nan bai sanya an kai ni hito takara ba in banda shirme na shirmammun mutane ma wanda adda irin aluma ga takardawa makku jihar Sokoto gidan siyasa to me shi ka gudu da yadda Allah ba a shekara biyu mutanen Tambwal kokarin hukumar mulkin Tambwal ba su tabbatar da mulkin Ahmad Aliyu na shekara biyu ya yi mulkin da Aminu ya yi na shekara takwas da duk wani ka ja ya korafi cikin jam'iyyar APC to bai mutunta dattawanta bai mutunta shugabanninta kuma bai ganin girman su shi yasa ya ka korafi kuma ya ce ba a yi da shi taimakon da yake son yayi musu su irin wanda suka tunani shi wanda a cikin zuciyarta ya wuce wanda su suka tunani ga rayuwarsu ni ruwa ta 019 take tudun doki wallahi tun 2007 ba taba faduwa ba mu aiwar ka san jagoran mu sarkin yamma yana zabe ko da yushe ta zabe ne babu kama hannun yaro za a yi shi wanda an ka saba wasu suna nan suna sai da sayarwa wasu kasuwanci iri daban-daban wanda duk cikin rigar gwamnatin sarkin yamma an ka samu wannan wanda ni yanzu misali zai maka akwai abubuwan da kowa ya san yayi alƙawari kuma ya ce inda baba ne sarkin mai tsaya nan zai daura yace mai girma baba Alu jagoran siyasa arewa uban yan siyasa jihar Sokoto ko wani party suke wato ma'anar shine wannan shugabannin da aka zaba su tabbatar da cewa alƙawarin da suka dauka sun cika wa al'umma jihar Sokoto a raya karamin hukuma da ta kuma kawo makabarta yau a cikin PDP Tambwal su wane ne jagororinta su wane ne ke fuskantar ta tun da muka batta duk wani bai mutunci siya ba ta to alhamdulillahi dan wasa na ji dadin wannan ziyara kuma da tambayar da kai min dama tun lokacin da muka yi bidiyo akan sanata mai filta Sokoto ta Gabas Ibrahim Lamido mun yi magana akan rashin jiyoyiwa ta yi kusan shekara ɗaya da wata shida da kuma taki da gwamnatin tarayya ta bada wanda bai ba Sokoto ta Gabas ba to yin wannan bidiyo ke da wuya sai wasu suka fara rubuce-rubuce wasu kuma suna fara tsegumma a kan cewa mun yi butulci ga shi sanata Ibrahim Lamido to abinda nake son mutane su sani Hausawa sun ce in baka san gari ba saurari daka alhamdulillahi na hito da karamin hukumar mulkin Isa karamin hukumar da ake cewa kuku ake kira da mahaifa ga shi Ibrahim Lamido wanda duk wanda ya sani wanda ya sani wanda ya san gidan da na hito a siyasance ya san siyasa ta mai girma sarkin yamma Ali maga takaddawa muku ita muke kuma har gobe bisa gare ta muke to duk wanda ko sarki yamma zai kawo mana dole mai biyayya gare shi kuma sannan mu rungumi abin da ya kawo zuwa gare mu to sai muka zo muka rungumi wannan da ya kawo mana ashe ba dan goyo na ba ya me yasa nace ba dan goyo bane yau in ana magana butulci wallahi shi an mutun na dai butulalle da ya mu sarki yamma butulci kuma sannan ai an yi dubu ne ba yau an ka fara ba an yi waɗanda hakko ga kafa su bai kai ba ɗan siyasar jiya an shi ya hito a siyasanci to mutane suna magana akan butulci ni ban yi masanata butulci ba kowa su mutane suna cewa ya bani gudunmuwa a siyasanci billahi allazi la ilaha illa huwa babu gudunmuwa da ta bani a siyasanci yana da raina ina da raina kuma sannan shi yayi mu jami'ar APC ta jihar Sokoto butulci shi yayi mu mai girma sarki yamma butulci shi yayi mu mai girma gwamna butulci to ina kake da bakin kiran wani butumi sannan kuma an ana magana da butulci ai wanda ka uhwane san uhwaninka zaka juya mu a ce ka butulci duk wanda baka san uhwani ne ba yau magana garin kai ma wallahi yadda baka sanya an kai ni hito takara ba haka nan bai sanya an kai ni hito takara ba billahi allazi la ilaha illa huwa hayyo bai sanya an gani sifofin din takara ba hayyo in akwai kuɗi da gudunmuwa da ya bani yana nan da raina ina nan da raina in akwai gudunmuwa da ya bani ko ta hannu wani ko ta hannu ne da shaida a cewa an bani gudunmuwa na rinci da Allah ko wani ne ya taho ya kawo ga shaida ga hujja billahi allazi la ilaha illa huwa zan bashi gudunmuwa miliyan gwada to don haka daidai wannan gaba
mai girma sarkin yamma da mai girma gwamnatin jam'iyyar APC Sanata Lami Ɗaba da ku ya kajayya ba da ni ya kajayya kuma sannan ni na san dalilin jayayyar da yake Ahmadu ba wanda za ta na mu Ahmadu inda wuri Allah ta mu mu yanzu babu mai yarfa mu Ahmadu kai za mu bi gwamnatin mu Ahmadu mai kare da hakkin mu wanda bai bari a taba mu Oh.